Allah sarki, jaruma Momi Gombe ta yi babban rashi. A yau ne jaruma Momi Gombe ta wallafa a shafinta na Instagram cewa an yi mata babban rashi, ta rasa kakarta. Wacce wannan kakarta ta mun taɓa wallafa muku hotonsu tare, inda ita Momi ɗin ta kai mata ziyara, inda har suka ɗauki wannan hoton a tare. To sai gashi ba dai mu sani ba wannan ko ita ce ziyararta da ita ta ƙarshe, ko kuma dai wannan ce suka yi hoto tare har ta wallafa a Instagram. To yau dai ta riga mu gidan gaskiya. Hakan ya sa ita jaruma Momi Gombe ta shiga damuwa sosai, saboda tana cikin waɗanda kakarta su take ji da su a cikin 'yan uwanta. To sai dai mu ce Allah ya ji kanta, Allah ya sa ta huta, mu kuma Allah ya kyauta namu zuwan da mu da sauran musulmi baki ɗaya.